A ƙoƙarin kawo ƙarshen kikikaka na rikicin juyin mulkin soji a jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria ta bayar da shawarar wa'adin watanni shida a shirya mayar da ƙasar kan tafarkin farar hula. Ministan harkokin wajen Algeria Ahmad Attaf, wanda ya sanar da wannan mataki, ya ce ya gana da ƙasashen yammacin Afirka kuma dukkaninsu ba su amince da matakin da ƙarfin soji wajen kawo ƙarshen rikicin ba. Shugabannin hafsoshin sojin ƙasashen ECOWAS dai sun gana da a birnin Accra na ƙasar Ghana domin tattauna yiwuwar tura sojoji Nijar bayan juyin mulkin da dakaru masu tsaron fadar shugaban ƙasa suka yi a watan Yulin da ya wuce. Ƙasar ta Algeria ta nanata cewa ba ta goyon bayan amfani da ƙarfin soji, inda ta yi nuni da sakamakon da ya biyo bayan matakin da NATO ta ɗauka a Libya a shekarar 2011 lokacin boron juya hali a kan shugaban ƙasar Muammar Gaddafi. Algeria ta ce za ta nemi gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya domin maido da doka da oda tare da kare haƙƙin kowane ɓangare a rikicin, da kuma ɗaukar nauyin taron kan halin da ake ciki a yankin Sahel. Sai dai da yawa daga cikin al'ummomi, musamman ma al'umma mazauna jamhuriyar Nijar da ƙetare, na nuna ra'ayinsu kan wannan mataki da Algeria ke shirin shiga tsakani, inda al'ummar jamhuriyar Nijar ke cewa su dai a bar waɗannan sojojin juyin mulki su ƙara shekaru 5 a kan wannan kujera da suka hamɓarar, domin a ganin su shekaru 5 ne kaɗai zai dawo da martabar jamhuriyar Nijar a idon duniya, kuma shekaru 5 ɗin ma su zamana a hannun sojoji. Idan sojoji suka gama gyara al'amuran ƙasar sai su miƙa ta hannun fararen hula. Sai dai a nasa ɓangaren shugaban juyin mulkin Abdurrahman Chani ya bayyana wa ra'ayin shi, inda ya aike wa da ƙungiyar ECOWAS saƙo wanda a ciki yake cewa sai nan da shekara 3 masu zuwa sannan za su miƙa mulki zuwa hannun fararen hula. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin menene ra'ayinku? Shin kuna goyon bayan shugaba Abdurrahman Chani ya sauka nan da wata 6 ko kuma shekara 3 ko shekara 5 kamar yadda 'yan Nijar suke buƙata? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya ya kuma haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.